Haba da Allah jan gudu san kaleli ya budurwa kamar ni ka ce wai ni kake so wannan ma iron tanzanibe ne kai yanzu ka dube ni sama da ƙasa kaga nayi kama da sa'ar ka cire ma batun sa'a nayi kama da wacce za ta saurare ka haba da Allah Allah ya sauwake ni ba ajin ka bace ni ba tsarar ka bace kai ko a ƙauye aka haife ni wallahi nafi ƙarfin ka Amarado Jamila kina bani mamaki ai shi so da kike ganin sa ba ruwan sa da sa'a ko matsayi so halitta ne a cikin zuciyar masoya Da Allah malar rufe mun bakin ka wai me yasa yaran yanzu ba ku da kunya ka sake bude baki ka furta kalmar so sai na zabga maka mari in ban da jaraba da naci na ba kauye wani irin wulakanci ne ban maka ba amma da shegen naci sai ka dawo in kuma taimako kake so kayi magana sai in taimaka maka amma Jamila ya kamata ki sani dan Bahaushe ya she so hana ganin laifi wai hakan yana nufin kina faffada mun din magana da ta fito daga bakin ki ba ki sani kowanne dan adam yana da daraja a wajen ubangiji dan nashi ina son ki wai na bude miki kofar shi mun zarafi da wulakanta ni ba nashi ina son ki ne saboda wannan ra'ayi na ne soyayya farin shiki she ba bakin shiki ba ya kamata ki san wannan cin zarafi yanzu ka fara gani matukar baka kiyaye ni ba kuma wulakanci ko shafin farko ban bude maka ba dan haka tun kan dare yayi maka ka fita sabgata ka je ka nemi daidai kai ban zo wajen ki ba dan muyi ta jayayya ba zuwa ne saboda ina da muradin haka amma ga wannan kirge in kin canza ra'ayi kofa a bude take eh lallai ba iya kauyanci bane akan ka har da jahilci waye fada maka zaka min barazana da wata 200 kudin da basu kai kudin ice cream dina na sati daya ba ka gaggauta kwashe tsummo karan kafafuwanka da tsofaffin kudin ka ba a su kin uban waja ira makaryaciya alheri na binki kina gudu abanda ƙarya ba abinda kika iya kina kallo kudin hayan miya kare kullun sai wasan buya buya muke da mai gidan nan amma ana binki da kudi kina guduwa fitowa zaki wallahi fitowa zaki yaro sanan mu dai yawa baba sanne a gida ai ina tashewa ta yi min iso wajen ku sai hanya hanya take mu kai hakuri fa ka san yaran yanzu ka haifi yaro ne baka haifi halin sa ba haka ne baba ka san yana da kyau duk abin da mutun zai fara yi ya tuntubi magabata ko Allah sarki ka ji yaran kirki ai irin ku ake so amma dai baba ga wannan dan rike nan tukunna Allah yaro sai na ji kamar kana magana kudin hayan ku ya kare ne ko zai kare eh watan da ya wuce ne kudin hayan mu ya kare yanzu haka maganar da ake sati daya suka ba mu kuma saura kwana 2 satin nan ya cika yana cika za su kore mu kuma nawa ne kudin hayar 270 ne kudin ma ashe ba yawa har ka damu baba in na she gida zan aiko maka a yaro ba sai an yi haka ba ai har ka damu baba kadan ma ka gani Allah yaro kina ina wallahi fitowa zaki ai harabu da ita baba ka san kurushiya sai hakuri to da farko dai baba sunana Shanguda Baffa sana'a kuma muna da garken shanu raƙuma awakai mu kanmu ba mu san adadi ba batun gonaki kuma idan na she zan lissafa maka sai mu kwana mu wani muna lissafi gidaje kuma baba tun daga kan karkara binni muna da gidaje ba adadi batun kuɗi kuwa baba muna da kuɗi tsaba kan tsaba baba akwai su lalla to baba ni dai da gaskiya auren Jamila zan yi kuma dai a shirye nake batun hidima kuma ta bangaren ku wannan din na dauke muku shine na shebar in same ka amma ka wannan bayanin ban sani ba ko akwai wani tsayayye yaro ka kwantar da hankalinka kaji babu wani tsayayye kai idan ma akwai wani tsayayye to na tankwara shi kai ne tsayayye yaro daga yau ka dauka Jamila matarka ce na baka ita halak malak godiya nake baba bari na turo maka ita Jamila kar ki shushi kanki ki shushi iyayenki ki yi wa kanki sanadiyar talaushi na har abada ni din nan da kike gani a hakan a wulakanshan a kaskanshan kaf samarin garin ku ba wanda ya kai na arziki kin tsaya kina bata lokacinki akan matsiyatan samari wayanda ba su iya miki komai ba sai ƙarya tsiya ba su da kosisi daga yaudara sai ƙarya dan haka ki yi biyayya ki shi arziki ki ba arziki inda yake ka gama to bar kofar gidan nan ko yanzu nan na tara maka yara waya faɗa miki ana jin maganar matsiya shi ai da ihun ki da haushin kare da daya suke in kin canza ra'ayi ki kira ni kun kuma kin fi so ki mutu a talaushe a bushe a yi washe sai ki shiga ba da biyo maƙaryatan samari